Barkanku da zuwa tashan Arewa Entertainment TV. Kada ku manta ku danna subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwana masoya na maza da mata. Na yi matukar farin ciki da yadda aka nuna min soyayya, na kuma gode alsaka da alkhairi. Batu kuma da ake ta faɗan cewa na rasu to gani yanzu nan ma na yi a tsakar gidana na yi wannan bidiyon saboda in shaida a duniya cewa ban rasu ba. Ina nan da numfashi na, ina nan da ƙoshin lafiyata, kuma ubangiji Allah ya ƙara danƙon soyayya tsakanina da masoyana. Ubangiji Allah ubangiji ya bar mu tare, Allah ya ƙara wa zukatan mu soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wanda yayi wannan abu ubangiji Allah ya shirye shi, in mai shiryuwa ne Allah sa ya gane, kuma inda yake tunanin na tafi shi ma bai wuce ya je ba. Dan haka na gode wa masoyana, na gode wa masoyana maza da